Assalamu alaikum warahmatullah. Yan da fatan kuna laye alheri ya kai muku. Baraj kan daji shekara fiye da 40. Ni dai tun da na tashi ake maganan baraj kan daji har yanzu an kasa yin shi. To yanzu dai kam mun fara ganin wasu alamu wanda muke fatan wannan fata ta ɗan Niger ta tabbata. Da yanzu labari daga Prime Minister Ali Lamin Zen. Prime Minister namu na Niger, Mahaman Ali Lamin Zen ya karbi bakuntaka babban tawaga ta Bank African de Development BAD. Sun zo ne suka ce don su yi ziyara ta aiki na musamman ma abun da za a tantamna na bisa ginin baraj kan daji. Ina ne shirye-shiryen Niger ya kai su ma daga wajensu tare da tantamnawa tun da akwai bankuna daban-daban, akwai wasu ƙasashe ma irin su Saudiya wanda za su tallafa sosai na zuwa a yi wannan ginin na baraj kan daji. To wannan tawagan ta zo ne daga bakin jagoran tawaga na wannan babban Bank African de Development ya ce yana jinjina ma shirye-shiryen da Niger take da a dawo a ci gaba da ginin baraj kan daji. Ya ce musamman ma wurin tsaro abu ne wanda gaskiya shi dai ya yaba na kokari da Niger take don ta tabbatar da tsaro kuma musamman ma a wajen da za a yi projekin baraj kan daji. Maganan tsaro tun da abu ne za a yi shi a cikin daji, abu ne za a yi shi za a rika gini, za a rika tara ruwa, kenan dole sai an yi securizan wurin. Proje ne kuma wanda zai ci kuɗi da yawa. Ya ce wurin tsaro sosai Niger yana jinjina mata a wannan fannin. Ya ce kuma daga wajensu kaman kamfanikin da zai yi ginin suna nan suna tantamnawa da su da nan in komi ya kama a zo a tada a ci gaba da ginin baraj kan daji. Ya ce duka abokanin hulɗa wanda za su zuba kuɗi a yi finansan harkan baraj kan daji, ya ce na wannan gefen babu matsala. Daga wajensu ya ce su ma BAD suna nan a shirye. Ya ce amma daga wajen Niger akwai babban aiki tun da ministrori ne da yawa daban-daban wanda kowace minister tana da aiki. Akwai minister na aviation, akwai minister daban-daban na noma da kiwo, na wutar lantarki, na gine-gine, ministrori ne daban-daban na finance, na economy wanda duka da tare ne za su haɗa a yi aiki. Ya ce to suna dibawa daga wajen Niger dan wurin aiki ya zamanto kenan cewa daga wajen Niger ma babu matsala. Amma alhamdulillah mun gani yanzu alamu suna hitawa na cewa zancen baraj kan daji kamar zai tabbata. Idan mun koma baya shekara ɗaya da ta wuce da aka yi babban taro na New York, Prime Minister da ya ce da babban tawagan shi sun zauna sun yi wannan reunion king da manyan partner kin wanda za su yi finansan baraj kan daji. A ciki akwai lokacin President kin Bank Afrique de Development na Afrique de l'Ouest ko Bank Mondial ne na Afrique de l'Ouest, na manta sosai, amma cikin wannan manyan shugabannin bankunan ya ce shi ganin Ali Lamin Zen a wannan cikin projekin baraj kan daji abu ne ya ce wanda hankalin shi yana kwantawa. Ya ce ya san Muhammad Ali Lamin Zen tun lokacin Muhammad Tanja, tun lokacin da suke aiki yana Minister da Finance. Ya ce ya san da cewa yanzu dai kam inda akwai Prime Minister Ali Lamin Zen wannan abun zai tabbata. Anan mu 'yan Niger kenan muke dora ma Prime Minister Ali Lamin Zen responsibility ta farko. Tun da dai shugaban kasa General Chani ya bada umarni, Prime Minister shi yake jagorancin da wannan abun, sannan kuma da Minister yanzu na Aviation wanda tun da shine aka bashi champion shine jagoranci wannan tafiyan. Su biyu nan musamman muke dora musu nauyin yin baraj kan daji. Gashi nan partner sun zo suna yaba ma Niger kuma sun ce a shirye suke. Yanzu kwallo a cikin terankin mu take. Mu tashi mu yi aiki da gaske, a ɗauki expert da ma'aikata da wanda suka san aikin. Kullum muke kira a Niger babban matsalar mu wannan corruption ko kuma faran ami et connaissance. A rika sa mutane a position ta aiki kawai dan an san su ba dan sun iya aikin ba. Maguzanci da wannan abun duka ɗan Niger, tsahin mu wanda suka rayu suka mutu ko kuma yayin mu wanda yanzu sun girma har sun tsuwa ko kuma mu mun taso mu ma da ɗiya ko kuma ɗiyan namu su ma da suke gani. Kowane ɗan Nijeriya fatan shi ya ji an ce an yi ginin baraj kan daji mun fara amfana da shi tun da proje ne na kirki. HOP shekara 13 kaɗai suka gama ginin baraj kin da ya kowane baraj girma a Afirka kuma cikin na 5 a cikin duniya gaba ɗayanta. To mu ma ba gagarar mu bane abun nan zai yi idan mun yi niyyar aiki. Daga bakin shi kan shi Mamadu Tangara ya ce suna kallo suna jira kuma suna fatan kote namu na Niger zai yi aiki. Su dai daga kotan su komai a shirye suke, kenan abu ne yanzu a hannun 'yan Niger. In baraj kan daji ya tabbata
'yan Nijar mun san da cewa Muhammad Ali Lamin Zain ne da tawagan shi da ministrorin shi suka kama aka yi wannan aikin. Idan barrage kan daji bai kammala ba, mun san da cewa Muhammad Ali Lamin Zain ne da ministrorin shi ba su tashi suka yi aiki ba. Wannan abu ne kiri-kiri a hannun 'yan Nijar, kuma muke muku fatan alheri, muke muku addu'a, kuma muke ƙoƙari da cewa kowane ɗan Nijar ya tashi, duk wanda aka sa shi a wurin, daga injiniyar manya har zuwa masu dakon ƙasa da siminti, ya zamanto duk wanda aka sa a wurin nan zai ba da 100% 100% aikin shi, don insha Allah wannan proje na ci gaba ya zo ya tabbata a ƙasar mu ta Nijar. Wannan azancen barrage kan daji kenan insha Allah, sai kun ji mu da sauran ƙarin labaru. Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.